Hakanki ne, kin san hakanki ne, hakanki ne, komai hakanki ne na yi shi. Hakanki ne zuciyata take takuna, hakanki ne kullum nake a rana, hakanki ne nake ɓoye ra'ayina, hakanki ne san ba na cin abinci na, hakanki ne nake tunani na kasa bacci na, zancenki ne kullum nake dare da rana, ni ban jin kunya ko da ina cikin abokaina, hakanki ne na bar gida har da yan uwana, ke ce na ba zuciyata, na baki har rayuwata, ke za ki jarar gamata, na baki duk dukiyata. Daga abinda na yi wa kanki samsam baki gani ba, soyayya na nuna miki amma baki duba ba, ni da kiya so na so mu samu riba, ribar soyayya aure ne in kin yo duba, haka ne zance ko da an sani abu ba, ban jin haushinki tun da aure ne kika yi, kin yo aurenki kin bar ni cikin yanayi, soyayya ni dai a yanzu ba na yin rayi, ikon Allah ne komai sai ya so aka yi, dole mun faɗa na wahaltar da zuciyata, na yi rashin ta ne masoyiyata jinin sarauta, ta yi mini so haƙiƙanin gaskiya a furta, ni ba zan yi kushe hakan ta ba yar gata, aka ce masoyi yana da rana na minta, muryar ki ta yi min tsawa, ko yaushe in na zaunawa, ke ce nake tunawa, fuskar kina ta haskawa, kome na gani ya soyayya ba na fari, komai ka ci riba sai in kayo nazari, in kai dacewa lallai kayo kadari, kwaɗayin sikiya shi a bar shi can fannin sukari, hakanki ne komai hakanki ne, hakanki ne komai hakanki ne na yi shi. It is Amir Dan Soja. Amir Dan Soja on the mix.